na rantse da girman Allah in ba sai kun tara mun wayoyi ba Allah ya tsira da oga ni ba oga ni mai joga kake mai wannan ba ni da an aike ni da naira 50 oga ka aike sai sai ka ga sannan kudin kare ya kamata a mana guzuri da oga ba ka da kudi ba wanda za ya kalle ka wannan wayan bago wallahi sai mun yi kuɗi da wayan nan wannan wayan miliyan 2,300 na wallahi oga ko oga zamu kuɗi oga wallahi ita ce ba iPhone 12 din nan ce ba kutumar uba kan bala'i ita ce nan oga kai an kawo wayan nan ba kawo ta bane kai wai ba magana da kyau kai bai ba zai bada wani dan gobe kira Emana it's a bully on the remix Don't spot on this one. Emana yanzu kun gane ina jin kuna jin Barayin jini kuna man dariya ne gashi nake nufi Barayin ce yara inna lillahi yanzu kawunan nan jini suke ɗagawa Allah ya sa kan na ga cikin mutane asiri na tunu amma na sai ta zai wanda ya tanka min sai na batar da shi a doron ƙasa wallahi kuwa mun ga uga gaba dai shi ma ya kuɗi ne na rantsa da girman Allah kai oga ne me ga wannan da kaya ba kamar kuɗaɗe na ha ba ku rike min shi ku rike shi ya ka rike mana shi yi ma zamana rike mana shi waye me kake jira ne kai oga me ya zama buta ba ba dai wallahi kai ake ya zama buta dan uwanka ya zama buta baba Allah